Malam yanzu duba da yanayi da lokaci wanda ina ga wasu mutane muna samun korafe-korafe ɓangarori da dama. Me ya ra'ayinka ka ga ya dace ka shiga harkar waƙa misali? To yayi ƙwarai gaskiya wannan magana da ka zo min da ita gaskiya babba ce ta abin dubawa. A gaskiya tun ina ƙaramin yaro ina lamuran shan waƙa, ina ɗora shan su bakin dai gwargwado. Har ya zamanto ina sa earpiece ina rabewa ina ɗora duk abin da suka faɗi ina ɗora mami dai. Har ya zamanto da Allah ya ƙara min wani ci gaba in samu kuɗi in je ni sai MP in sai memory na sa he da MP. Ina nan sai kawai daɗa ci kawai ban yi recording in gani shin muryata za ta yi ko ko a'a. Sai ana nan daɗa Allah ya ƙadarci sai nisa wannan kiɗin ɗauko da sai ni recording na zo na aza a gefen inda nake sa kiɗin sai na ɗora waƙa. Sai kawai ɗaya na ji ɗaya kawai waƙar da nake na gada cewa ta yi a zuciyata ya zamanto yana hitowa da hili sai ya zamanto mutane sun ga ce lallai waƙar da ni lallai ta yi ƙwarai sosai. Misali Malam Zidu, ka taɓa samun wani ƙalubale cikin wannan harkar taka ko kuma a'a ka zo kana son ka yi waƙa haka ka jajirce akan dole sai ka yi ka zo kana tayin waƙa da kuma bata yi ba illa kana iya fuskantar wannan ƙalubale to waɗanne irin hanyoyi na ake ganin za ka iya? Lallai wannan ƙalubale da kuka tambaya ta a yanzu na taɓa wannan don saboda na ta shiga a wannan rana ta ranar Juma'a Allah ya kai ni an ka sa ni cikin mota man ka ke wannan studio sunan shi ka bani bi in jiya don saboda Yan Arewa. ya arewa na je kenan sai kawai daɗa na ba da 2000 ne salama da wannan bawan Allah daga gyaran waƙoƙin daga Fatimid Production ya nuna min kawai da cewa idan 2000 ne garan ba zai sa ni in waƙa ba da takardata da kuɗi na gaba ɗaya watsu min su a gaba ga yanzu Allah ya kadarce yanzu Misali kasa idan ka je studio wasu idan ka zo ka fara rera waƙa wasu na ta kallon ka suna kallon wai kamar ka zo yi a wannan studio ɗin da sauransu to irin waɗannan mutanen ta yara ka iya shawo hankalinsu haka kuma su haga ya kamata a ce za su yi sporting ɗin ka sai yi recording ɗinka. a wannan ranar da abin ya faru yana harkokin wannan waƙoƙin sai ya zama to da wani kawai ya ganin cikin studio ɗin ya zo ya tallafa min ya ce nawa ne garin ya ce na ce mai 2000 ne garin kuma an koran kaji ga abin da faru ya ce min to su ba su san Allah na kai ba me yasa suna son su yi amfani su lalata rayuwarsu ta yanzu ya ce min ta sai na shiga an ka bani 10,000 na zo na sa amur da zo ina rawa ina waka an waka ta shiga zukatan mutane a an ka ji daɗi sosai. Malam Zidu, a ɓangaren abinci wani irin kalar abinci ne ka fi sha a nan? To a gaskiya abinci shi tuwon doka wanda na san da cewa an yi gari ne an yi abinci an yi miya mai kyau in ci shi ba ni doka mutum na karya. To in ana magana akan tuwon toka ka san mutane wasu ba san da kace tuwon toka ba to wani irin ya ake haɗa wannan shi tuwon toka da halal misali? To ai ka san kai malam Nura Isaka ya zai ma dagi in faɗa ma zan sha. Masha Allah saboda ba dan ni ba da mutanen da ke kallon mai kila yana yiwuwa shi Nuruddin ya sani amma mutanen da za su kalle mu san da yake wannan tuwon toka. Shi tuwon gari da kake gani daɗinsa ya wuce yadda kake tsammani saboda kowane lokaci idan an kaje an kai shi wajen niƙa an kai gari ne za ka ga an kawo ma uwayenmu sun zo suna yadda za su sarrafa ya dawo tuwo ana nan kai namiji ka je ka nemo a samu ɗan ruwa a samu kuɗi a zo a haɗa miya to a wani lokaci ne za ka san da cewa lalle tuwon toka wannan magana na faɗa ma tuwon toka ya yi. To a takaice dai abin da kake so ka ce wa masu kallon mu da saurare dai tuwon toka dai abu ne wanda ake haɗawa kamar sauran abinci illa dai kawai dan wani abu ne wanda ake sa mishi wani sinadari wanda ake idan aka sa mishi sai ya canza daga kala
gila yana tuwon saboda akwai tuwon kullu akwai shi wannan tuwon gari wanda fiyo kawai. Wane ne babban mai gidanka a harkar waka? Yau shi na babban mai gidana wanda na san da cewa idan ni waka zan bashi ita ya gyara mutane su haskaka kuma su sota. Ranar ɗaya da na fara wannan waka wacce ni duniya Allah shine mai komai. Abu yana jin ta sai ya ce to Yazidu zan je in gyara maka ita har mutane su ƙara ra'ayin jin ta zakyo. Masha Allah. Cimle dangantakarka da su nuna na malika irin su Abubakar da sauransu, wasu ne suka ƙirƙiro hanya wadda za su haɓaka da sauransu. Wani za ka yi kira wanda za ka waye mu masu kallon da sauran mu kansu domin su fahimci abin da yadda abu yake. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. To lalle mai gida Nura wannan magana da kawai da zan ma gwazon-gwazonta in faɗa maka yadda take. Allah ne Yazidu, wani ka ce maka magana. Kasan waƙoƙi da ake yi wasu suna yin waƙoƙi, wasu suna yi ɓangaren barkwanci, wasu kuma suna yi ɓangaren soyayya, yaƙi da dai waƙoƙin gargajiya da sauransu. To kai a cikin waƙoƙi wani sashi ne kake a kai misali? Gaskiya sashen da nake yi a yanzu waƙoƙin da hip hop kenan da sauransu su ne kake da sauransu. To kasan mutane suna faɗan cewa wani lokacin da ka zo kai kana harakoki na barkwanci ko za ka ɗan iya taka muna irin yadda mutane za su ɗan fahimci a aya wannan kalan barkwanci ya kake yin shi da sauransu. A gaskiya wannan tabbas wannan babba ne a dorina saboda ni ina iya bada action ɗin ƙwarai mutum ya ji shawa. Tabbas. Na ɗaya da na hanga ƙarin ga wannan wacce ya zama to ta mutu wanda kowa bai taɓa damuwa da ita ba. Kana so ka ce min dai irin kudancin ƙasa hakan ga sauransu. Na biyu na uku ina iya bada wasu abubuwa na dariya wanda kai dole na ko kana cikin bakin ciki ina iya goge mashi. Ba komi ba ne illa kawai to dole na wannan dole na idan ni shi dole na ka ji dariya saboda na ɗaya ni dai ina da halittocin na ban dariya Saboda dai kana so ka ce gaba ɗaya sura ce ta ban dariya. To yanayin takon tafiyar ka yake yanayin takon tafiya na ba komai ba ne don saboda zagi ya kawo ƙorafi na ina nuna min da cewa ta yadda nake awa alare. Kai waƙoƙi da yawa. Wace irin waƙa ce wadda ka fi so a rayuwarka cikin waƙoƙin da ka yi? Duba da waƙoƙin da ka yi suna da yawa da sauransu. To wace irin waƙa ce wadda ka fi so a rayuwarka? A gaskiya a yanzu waƙoƙin da ni suna kai kusan 10 amma a guda ce wacce na san ina so duniya wacce na san na yi ta. To ko da taken waƙa yake? Gaskiya taken waƙa zan iya faɗa muku yadda ya kamata kusan tsari. Duniya Allah shi ne mai kowa Dan uwa ka damu. ka damu dan uwa ka damu. Za ka iya rera mana waƙa nan kai tsaye? A gaskiya ina yi wannan abu don a koma inda ban rubuta ba kuma yanzu zan iya faɗa muku kai tsaye kusan da cewa kwakwalwa ka aiki ba ganganci. Tabbas. Inda ya zibo yana nan Allahu ya bani baiwa Allah ne masoyana ina son